Wang baru bisa tahu, Wang tuluf, Wang gunu hantu maki seti, tokuman gucu dan doh tunola jerata. Terkafir tak, terkafir cuma indan den. Lensa, metro bangkrut. Yoro tukun do gefat wansi da gefat dun kam tuwana amma da ko goddu atiya da ko komiti atiya da ko goddu nda amma wal wal muris ne kara kurma ta sare mu